subscribe to get more videos. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu barkamu da sake saduwa a wannan sabon bidiyo namu mai albarka wanda zai koya mana yadda ake cire background na hotos. Idan wannan ne farkon zuwan ka channel din mu, kada ka manta kai subscribing ka danna alamar ƙararrawa domin sanar maka da zarar mun ɗora sabon videos. Insha Allah kamar yadda muka gaya muku, bidiyon mu zai kawo mana yadda ake cire background na photos kuma ka aza duk wanda kake so. Ba tare da bata lokaci ba, mu shiga cikin videos. Zaka zo ka nemo app ɗinka na Poster Maker. Kana nemo shi, zaka clicking din shi, kana yin clicking zaka jira shi ya ƙara searching. Yana ƙara searching ya kawo maka wannan fuska. Yana kawo maka wannan fuska, zaka zo nan gefe inda aka rubuta skipping sai ka skipping, saboda zai kawo maka talla kala-kala. Zaka skipping, kana skipping zai kawo maka wannan fuska. Ma'ana wannan yana nufin kalolin design da aka yi na Poster Maker, wata poster da kake so ka yi akwai ta anan. Kana yin skipping zaka zo nan da aka rubuta create, zaka yi clicking. Kana yin clicking zai kawo maka wannan fuska. Zaka zo ka zaɓe gaba ɗaya wadda kake so ka yi. Idan mu bari mu da yake harkar YouTube, bari mu YouTube thumbnail. Kana shiga YouTube thumbnail zai kawo maka wannan fuska. Yana kawo maka wannan fuska, zaka zo nan inda aka rubuta add photos sai ka add photos inda kake so kai skipping. Hoton da kake son ka yi edit kana aza shi, zaka zo ka samu photos. Mu da bari mu choose din photo ɗaya. Kana yin choose din shi zai kawo ka nan sai ka yi shikenan. Kana ɗauke shi zai zo maka, zai kawo ka nan. Zaka zo nan wurin da aka rubuta ears domin ka cire background. To kalan cire background kala biyu ne. Zaka zo nan wajen da aka rubuta auto, zaka amfani da auto don ka sauƙin cire shi. Ga shi wannan kana azawa zai cire. Zaka cire shi. Kun gani ko background yana cirewa. Kakkara mu kora kaga wancan ya cire, zaka gyara shi. Bayan ka ƙare sai ka zo ka rika cire shi, kana sassaita shi duk yanda kake so. Ka gani duk inda kingin background din yake sai ka yi zooming din shi ka cire shi. Gashi nan kuna ganin muna cirewa, sai ka yi zooming saboda idan ka yi wancan na automatic zai raga ma dan background. Kana yi kana zooming din shi, kana zooming din shi, kana yi kana rage shi kaɗan kaɗan, kana rage din shi har ya zan kai coverage gaba ɗaya. Ka ƙare sai ka zooming din ko ina a hankali a hankali. Kana yi kana zooming din shi, kana cirewa. Kana yi kana zooming din shi, kana cire shi har ya zan ka saita shi yanda ya kamata. Kana gama saita shi yanda ya kamata, zaka ga komai ya clear, sannan ka ci gaba. Zaka je kana ƙarewa zaka danna saving. Kana yin saving ƙara zati, yana ƙara zati zai kawo maka wannan fuska. Yana kawo maka wannan fuska. Ma'ana yana nufin ka canza duk background ɗin da kake so. Kaga zaka zo wajen da aka rubuta background, in color zaka canza. Ka gani duk kalar da kake so zaka iya canzawa. Kana ƙarewa zaka yi saving. Kana yin saving shikenan. A duka anan muka kawo ƙarshen wannan videos. Insha Allah kada ku manta kuma da subscribing ku danna mana alamar ƙararrawa.